Kai, me doguwar riga? Da ni kake? Mana, in ba kai batowa. Kai, daga rijin hanya kuma ba rigata. Oh, dala ya hakuri ka jiga ta. Farawo kawai. Kai hakuri dala tun na yaro aka haife. Ni mutum ne mai bukatar hutu. What's up, baby, what you doing? What's up? Bang, bang, wang, bang. Watch out, watch out, bang, bang. Barkan ku dai maza da mata, jarumin nan naku dan kasar Telugu ne yake tare da ku a halin yanzu. Me suburbulo muku da san gaba muku da wakokin da bare su sunana Shila da Fantiyala Lala. Ko da dai yana makara ma dan iska akwai jawo kwastomomi. Halo kina tare da Sambada jarumin Telugu me yake bukata? Kawai dai na kira ka ne dana yaya kake? An da albarka kwani kullun lafiya ta kalo mama. Menene sunanki? Sunana Kalabati. Daga jin wannan sunan na sake tsohuwa ce kuma an kawo ki garin nan ne dan ki kula da dan jikan ki da yake ta haifa. Wanda a yanzu haka ma ina zaton yaron yana kwance a kusa da ke. Maza ga min me yasa kika kira wani? Mu je modal banna ya tu. Daga jin kuma wannan yaren da yake na san ke garin Godabar ce ko kuma ya garin Gobari. Ya akai ka gane haka? Hello. Me kace? Yaushe ne? Wane ne shi? Gane nan zuwa gurin. Ina ne kuma zaka je? Aikin raba rana fa kake kuma zaka fice da Allah bai ni da yake ma aikin raba rana kuma ga dan uwana can yana ta rayuwarsa cikin cakwakiya sai in kyale saboda ne ma ya kai ne mutumina menene yake faruwa? Yana aiki da wani kamfani ne lokacin kwantaragin aikin sa ya kare masa kuma yanzu bata da lafiya amma sun hana shi ya je gida. Wai me America wannan masu kamfani suke ni? Suna yin amfani da basiran mu suna samun kuɗi sannan su mai da muka mabayin su? Wannan ba zai yiwu ba. Ba Amurke bane dan Gujarat. Oh bai indiya ne ma? Wai me masu kamfanonuwa nan yan indiya suke nufi? Daukan mu suke ba mu san abin da muke yi bane ne? To dai filin jirgi zaka kai shi sai dai fa yanda ba suna nan suna neman sa. Zan iya kai su mana amma kun san dai akwai hadari. Zan tura ma kuɗi a kawo. Ni zan bada mota. Kaga ni bana bayin da wannan kuɗaɗen. Kawai na zahiri nake so kun ji. To fatan nasara. Idan ba ka sauke sa ba sai mun shege kudu ko biyan nan. Cik shiru wuce. Dole ne ka waci kanka idan mutum yana bibiyar ka. Idan kuma muka sake maka gibi a hankali kilo ta jawo bau. Na gane. Abokaina kamar yadda kuka sani dai America ba aikin banza. Ni kuɗi kawai nake yi wa aiki na. Ko wannan ma da kuke gani yanzu a tare da ni dala 5,000 aka bani na kai shi airport na aji. Kuna bani 10,000 yanzu nan zan ba ku shi. Zan baka dala 50,000. Da gaske? Me kake nufi? Kai kuɗin fa da za su bani zai iya canza komai. Zan baka dala 60,000. Ko tume laifi da gaske? Dala 100,000. Ni fa ka fara alƙawari. Ba za ka gane ba. Ban taɓa samun kuɗi mai yawan wannan ba. Ka tsaya na kirga daga ko sun cika mana. Da ka bani kuɗi kawai sai ka juya ka tafi. Kai Kalfes, je ka zauna a mota. Kai me kake dauka to? Rena mana hankali za ka yi. Yaya ma kace sunanka? Bishal. Bishal. Ka san wasu ba sa rike lamba a susun su. Ni kuma bana iya tsallake ta yi. Kuɗi dai kun riga kun bani. Ni kuma na riga na danka muku shi. Amma kuma zan iya kwatarsa. Kuma a dokance na ci kuɗin ku. Kasuwanci akai, ko? Kuma kasuwanci dai ba ƙarya bane. Gayo ku shege sa. Mun je mana mutane na me kuke jira to?
maza je ka kaji ko in ka je ka gaida mamanka amma ka ba hankali kaji. Na gode aboki, ba san taɓa manta da abin da kai min ba. Mama ta za ta ji daɗi sosai. Na gode kaji ko ka bari in kawo jirgi kawo min sakon kar ta kwana. Maza je ka gaida min da budurwarka fa. Na gode, ka kula da kanka, na gode. Wai ina abinci na ne. Ina gurasa ta ne. Kawun karin kumallo na yanzu nan. Ina bukatar misali dosa yanzu. Wannan yaran gaba da ya saka na cikin cakwakiya. Na musamman yana kan hanya. Oyo, yau fasar zan yi shi burbada a gurin mutanen nan. Na halaka taimaka ka daga wayan mana. Kana ina? Dukkan wannan abubuwan da kuke ta lissafawa sun kare amma na hada muku wata dafa dukan shinkafa mai mugun daɗi. Mutanen da ba sa san wani abu sai abin da suka saba ci me ka kawo yau. Ka kwa san me ake nufi da cakwakiya? Wannan shinkafa ita ce. Ni ko tattasai. Kai ni ko min gishiri dalla. Gaskiya ina bukatar faranti da ya kare. Yayi daɗi. Ga cinikin wannan ranar da aka yi. Yanzu wannan gaba da yana wane. Kai galhanga wannan naka wannan nawa kaji. Ba yaro ta zaka ci haka kuma. Gidan abincin fa nawa ne, ni ya kamata a ce na biya da abin da na ga dama. Ka manta da cewa kai shinkafa kawai ka kawo ni kuma ni na zauna na girka ta ko ba dan na girka ba ba za a samu kuɗin ba saboda haka ba zai yi ba kuɗin nan daidai za a raba su ka daure bi kawai shine matsala in ba haka ba kuma na yi maka abin da ba za ka taba mantawa da ni ba kai dan ma ba ka san da bane shi yasa ka tsaya kake ma jayayya da ni fa komai na sayarwa ne tafiyan nan da nake da zan samu wanda zai siya sai na siyan mai ka ga nayi kamar wanda zai zo America dan a dinga dauka hotunan sana lodawa a Facebook na zo ne dan na juya dukkan wata dakika da take juyawa zuwa dala American kwa kusan hambada an antiya zuwa ƙasa ta India. Halo? Mame, ka ce jirgin ka ya sauka a India? Duba su yanzu ya zai yi kenan. To ni kuma ya zan yi kenan. Ba wata damuwa je ki kawai. Kamar ya ba damuwa. Banzaye American ma kamar India. Duk inda namiji ya ga mace burinsa kawai ya je ya taba jikinta. Da sun ga mace mai kyau shikenan. Ke ballagaza. Ya hakuri kin ji? Ba da sani na bangaje ki ba kin ji? Kai ne kake nufi? Duk wannan girman airport din da yawan mutanen da suke cikin ta ni kadai ka gani? Da zaka bangaje ni? Baka taba ganin mace mai kyau bane? Shashasha da ka taba ni to me ka kare da shi yanzu? Sita. Suna na Sita kaji? Saki na bana daga kowa kafa kuma bana shakka ko. Allah kyakkyawa. Ke idan ana magana kyawawa a nan garin hakkin isa ki sa baki. Allah ka maga wanki ki ware ba gidajiya kawai. Idan sai ga kyakkyawa. Me zaki? Yi mana. Barka. Gurin wancan ba hamajin kwartan ma kika zo? Bai shafi ka ba. Baka san halin Sita bane. A yayi ke Sita gaskiya kyakkyawa ce ke jaki. Balidi. Ambi. Ya kuma naga ta ciki. Kai wai san game ma kuke ne yi? Ko na fage tare iyaka? Ni nan da kuke gani yan sayan tayi haran kamar ba. Sai ke cewa mun kama shi kawai. Yalla bai idan la ku yi hakuri ba kona ne shi makara ni danyi. To ba dan kace ne nan mutumin ka ne ba me za su yi to? Da gidan warwa ka je ka zauna. Allah kai hakuri kawo haka yanayin kasar ta sai. Me wannan makami na kenan. Kawo kallon laba su ba gurin nan ma. Ku yi hakuri da Allah ya kada Allah jin tsoron su bai da amfani. Me ya tsawo ma makami ba? Kun fike makamin jemage, adda makamin shiga. To da kaje ganin wannan makami na ne. Amma dai makami ga yan ISIS. Yalla bai ISIS kace dole zuge wannan ka kasa. In zuge wando na kuma ba zan zuge ba. Kawo sharu kan ma yazo cirewa yake yi. Kai da Allah ware ka bace gaba gurin nan. Tume wando bai ce ɗan shaf mulera ne. Yalla bai shine wanda yafi kowa iya girki a India. Ziran ma yake yanzu haka a gurin girkin mu. Dan Allah ku taimaka ku kyale muku tafi. Kun ga wannan shine passport din mu da Allah. Dan Allah me yasa kake wani rarrashin su? Matakan nan fusata to yana tabbatar muku. Sai na rusa gidan shugaban kasar America. Ba wani abu yace ba. Kawai yana so ya ga inda garin nan zai yi ne a cikin jirgi. Ba wani abu yace Yalla bai ba wani abu yace ba. Ka faɗa mun ya rufe waran bakin nan nasa. Da gudu Yalla bai ba damuwa. Zan sa ya rufe. Nagode sai an jima. Nagode. Zo mu tafi kawo. Allah ne ka haka kan lokaci ka cece su. Yawa na dan ce ka samu koran kati a nan ko? Maza ka mai ko mun shi. Ma kwashe mata a hanya ko ba ka ba? Me kace koran kati? Dan da ina da koran katin ma da yanzu ya zama shudi. Ko ka doka irin yan sandan India ne?
ba ruwansu da cin hanci. Dalla mu je ana jira mu kaji. Kaga dalla mun ce da tsaya mu dauki selfie. Yare ka gani mun yi kyau ba? Maza ki kawo passport ɗinki idan babu kuma za mu yi gaba da ki. Ina so da passport din amma ban ga inda na tura shi ba. Ba za mu taɓa bari ki fita daga nan ba tare da passport ba. To ba shine nake kokarin nuna maka ba? Jira nan na zuwa. Ina tabbata ina da passport kai hakuri zaka ganshi. Ke. An gwanan da kika buge ni kika sha minti sai ki duba komai na kikan ki tafi. Yar rainin hankali kawai. Yawa kin ga nuna mun mana. Gada mai. Wai ƙarshen duniya za mu je ne? Ka ba hankali mun kusa ƙarasowa. To kana fa kawai nake. Kawo ga gurin sai da abincin namu. To ya sunan gurin? Abakai kuma. Yare naga ko kujeru 50 ma ba gurin amma kada ko tuna ga India. Ya ka kawo? Akan me za ka wani wannan dinan nan gurin? Kai na. Gaba da sama ba wani shani. Ayo, bare ko akwai wani abu na musamman a nan. Zan gwada basira ta. Kayo tafiya daga India zuwa garin nan saboda mu. To ke tafi ne ni mana? Wasa ne kawai. Ya sunanki? Malayi. Ras malayi. Ina nufin camcam ras malayi. To da kyau. Shi yasa na ji kina magana da daddaɗan murya. Me kake nufi ne? To ban taba dauka cewa kana da ya kamar wannan bane. Dalla malami ba ya ta bace ba. Mata ta ce ita. Idan ka baya gani ne. Kai nan daga ta. Malamin ce da kawai. Ya aka yi ne. Ina da salo da tsari yayin fara aiki na. Da fara na kan fara gudanar da gabatarwa soyayyance. Daga nan kuma sai na hanta jikina wani zazzafin ruwa. Wai me yasa kake magana irin wannan ne? Girki ka so yi kome. Wannan mijin nake girki kuwa? Ya iya da ba za a nemo zuƙeƙe kamar ka ba. Kai amma ke cikulaniya ce. Me zai yana makafta watan selfie? Yawa shigo. Yawa to dariya. Nan mun wasa muga. Barka da zuwa shugaban masu girki. Barka da zuwa. Wace ban da gani? Ku fita na ce. Yanzu mu je. Wannan kuma kitchen ne ko ɗakin hoto. Na tabbatar Amiya za su gwada kamar ne sai gano cewa ba zan yi girki ba. Yanzu me ya kamata in yi? Kai da wata wato daga dana ka zo America sai ka manta da kowa ka ko ta yaya ka zo nan visa passport wasu takardun maza don na mutane ne irin ka ni kawai fifike ne he gana a bayan ka a cikin jirgi fiye mun tayi to amma yanzu za ka yi da wannan cakwakiyar na gano yadda zan yi ai komi da komi yana cikin wannan iPhone nan da ka gani kai amma kana da wayo to me yasa na ga ka kora kowa da kowa waje me yasa ba na so su gano komi shafe min wata tantama me yasa kake ta faman daukan hoto da kowa a nan WhatsApp ka ci gidanku na ce ni za ka raina hankali an gaya maka cewa iskancin da kake yi wa mata nan ban sani ba ne shine za ka ringa cewa za ka yi wanka da matan mutum wannan baban da ya shafe ni ne ba wa gawa irin ka ba kai nan fa America ce idan kai wa mutane shirme a babban matsala za ka samu kanka shikenan zan kiyaye ba komi To kawu wannan shi ne ɗakin makawu ka gan shi fan kaɗe ne ko ga ta gama da zaka iya gano ko ina daga inda kake me kake nufi ne bayan mata lokaci muna yawo sai na hau gado sai na ringa kallon ko ina da ina ce maka kai ni mage ne kada ka taba kawu kada ka taba na ce ma kada ka taba halo dana baba ina jin ka da Allah ina zuwa zan kira ka kai yadda kai dai nan kamar na taka wani bom me yasa kake faman yi haka idan labitin kan wata ake ne kamata ce na kira wasu kai amma gaba dai ba kai ba baba ina jin ka halo dana yana da kyau fada maka wani labari zo barka ji daga bakin mamaka ba mama ba kishiyan mama me ya kai kira na mama ya kowa da kowa ya kuke lafiya ta kalau an saka ranar daurin auren Santiya ai na sani mama auren kanwata dole ne ya zama na musamman ka ji shi fa sai ka ce wani kuɗi ya turo an yi magana ya ce wani na musamman ba haka bane mama na ga duk wata ina turo muku kuɗi ko dan wannan kuɗin da kake turowa me zai yi mana kaga malam ka turo mana kuɗi wannan wata muna da abin da zamu yi kaji ko an kuma ba haka ba ka manta da mu shikenan na gane akwai waya kera iPhone na turo da Sandiya ki dan bata waya ina so zan taya ta munna man ta ce ba ta bukatar yin magana da kai kaji halo shikenan baba na gode gaskiya fa muna godiya dana ka hutar da mu da kuɗin da kake turowa babu wata damuwa baba komai nawa ai naku ne kana ji dana bayan mutuwar mamaka na ɗauka cewa ƙarin aure zai kawo zaman lafiya a cikin rayuwarka sai gashi ta rikide ta zama kishiya ba uwa ba don Allah ka yi haƙuri yaro
Baba. Ki minna yaya. Na gode kanwata kin ji? Kina ina ne? Ina gida mana ina karkashin mayafi bana so kowa ya gani. Ni ma dama yanzu nake son na gaya miki. Gobe ne za a yi mana baiko ni da Abi. Kuma ya shirya mana kasaitaccen biki da za a yi. Bakin ciki na kawai ɗaya babu kowa. Na so a ce da ku za a yi. A jirgi mai saukar ungulu za mu je garin. Wow, jirgi mai saukar ungulu? Wiyo. Ina ma ina nan. Ban taɓa hawa helicopter ba. Kin ji daɗi yaya? Daɗi sosai ma. Mutumin kirki ne shi sosai. Mutum ne mai matukar girki gashi kuma da fara'a. Alamunsa mutum ne wanda zan ji daɗin zama da shi a rayuwa. Mu je go. Shikenan kanwata za mu tafi. Hallo yaya. Ina son ki yayata. To. Ina gabatar muku da soyayyar rayuwata. Ga ta nan da kowa ya kalle ta. Amma yana ji ka san jamin suna daga Sita. Ina Sita yi tsohon suna ne, shi yasa na kira ki da Si kawai. Ya dan fi zamani. Idan kana so kai fite-fiten shinkafa da wake, sai ka fara markaɗa gyaɗa tukuna ta yi ruwa-ruwa. Kai ku saurare ni. Dala markaɗa gyaɗan miyan nan sosai. Domin muke markaɗa ba markaɗa ta zo. Yawa minti ɗaya gaba da kuma dole ne ku ji wani ban marakwai saboda wannan ne karo na farko ina nufin da muka fara aiki da ku. Dan Allah kawo jiki zaka zo na yi ne ko jin kiɗa ba sauraro nake ba saboda yanayin da nake ciki ne amma kuma idan ne bana sauraro zan shiga cikin wani yanayi mai zafi domin sauraro ta girki nakan ji waka ragulan talin modani domin kuma dafa abincin maciya ganye nakan sauraro waƙoƙin Beturi domin kawata da farukan malasa nakan sauraro dan gwairo. Subhanallah, ka san waƙoƙin Shata ai wato waɗannan a duniya mawaka san ma bai irin su waɗannan sai za a yi girki na musamman ne tukunna abin ba magana. Ina son ka kakana da kyau a ci gaba da gaishe. Dalla yi maza ka kawo. Biya kuɗi dalla gashi na zan kawo muku yanzu. Kai sauke wannan abin sauke mu ga. Aiki na ke na raba abinci amma da Allah ki hakuri kin ji ko bari mu baki wannan lemon ma ki sha maimakon ina Allah ki yabe min kin ji. Bintu na Allah mu je ki da sauri fa batiri na yelo sosai. Aka an samu matsala fa. To ya yi matsalan nan kawai a saka wakar sona ki sina. Yanzu ba zan fara da faranci na musamman. Ba ran wayan ta kan je in gyara matsala kaji. Kai na ba zan wannan kasara ba. Na ga maka cewa an samu matsala in ba zuwa ne aka gyara ba koran mu zai. Kai muke jira. Ya ko mu shawaya yi. Yawa da Allah. Yawa yanzu hankali na je kwanta. Jama'a yanzu ne za a fara shirin yadda za a san kama baikon na hankali kwance. Waƙoƙi ne masu matuƙar kwantar da zuciya waɗanda Rahman ya rera. 1, 2, a fara. Yau za mu yi muku farfesun cikin kebab ne. Farko dai za ka fara sibirbi da naman ka ne, sannan ka sirala shi daidai gwargwado. Sai ka yanka shi kananu. Ka bi shi da A wannan bangaren dambu za mu koya muku na zamani. Idan kana son cin dambu mai dauke da yadiya, to da mata da mai da yaji. Ana farawa ne da hada ruwan zafi. in za ka yi dambun kosai, za ka soyo naman ka ne, sannan ka soyo waken suya, sannan ka samu tattasai da albasa da antaru. Kana su guri ɗaya ka jajjaga. Baka da matsala idan baka da turmi, za ka iya saka ta a injin malkade. Yanzu duk kun fuskanta. Wannan shiri na ne, kyautar da zan baku kenan a gurin nan kowa na sa shi nishadi. Wannan ango yana so amaryarsa ta iya girki ne, shi yasa ya kawo kyautar iPhone ya bata. Kai har gasar girki na ɗauka. A shekarar da ta gabata, ni ce na ɗauki kyauta wata tafi kowace iya girki a ƙasar Indiya. Ba sai an koya min ba. Abu ɗaya kawai muke so waka aka ce maka kasa. Kuma ita za ka sa mana ba ka tsaya kana ɓata mana lokaci. Kada ki damu, dalla ko sau ɗaya ne tana buƙatar waka da Allah su burbudo. Shikenan. A kashe wuta gurin nan. Kakan tambaye ka mana, wai da duniyar nan kowa dan magudi ne? Da kwai masu gaskiya mana, idan da kana da gaskiya ta zan iya fitowa daga jikinka. Shiru na Allah.
idan ka kara magana sai na kulle ka a cikin kwalban lemo. Ba kake ne? Ni ne fa nake magana kana magana kwala kwalba. ina ba da kai nake fa. Ta zan yi wannan. Kaka ka gani ma fa kwaran nan ne. Kawai ka gaya min gaskiya ka ce baka iya girka komai ba ka ji ko? To. Sai gwaran ne gaskiya. Ka lokaci ka iya girki amma ka san maka kawo kana? Na rantse maka da sankonka sai na gaya kowa gaskiya. Daman can baka iya girki ba. Can na fa na gola. Can na bana gola kuma fini iya damfara. Ai wato dankalin Hausa na iya dafa samfari da shi zan dafa. Ka taba ce kuwa? Yayi kyau kakana. Ta inda ka burge ni kenan ina so na ga dan indiya yana wujijjiga kayan yan Amerika. Abi! Da Allah kun ga masoyi na Abi. Abin da nake ji miki tsoro kenan tun farko. Abi! Wayo daga dukkan alamu fece ne. Kai da Allah saurara ka daina faɗa irin wannan maganar. Abi na mutumin kirke ne kaji. Abi! Shi Abi din wannan daban ne amma ya tafi baiki. Sali na Abi. Sali mutum? Malam Sali Abi. Abi dalin. Abi. Dalin malam Abi. Ina kake ne malam dalin Abi? Masoyi na wai kana ina ne? Masoyi dalin malam Abi ina ka shiga ne? Kutu ne shi? Kaga wani kwaro a mota? Waye ba tsala yake yi? Sita da Allah ki tsaki ji. Sita sai ki ji dan Allah. Kada ki damu da wannan abun da ya faru zan miki bayani akan komi. Dan Allah sai ki ji. Sita abin da zaka ga muka gyale ni. Wannan ita ce soyayya taka. Abi ka cuci rayuwata. Na gudu daga gidan mu saboda kai. Na tawo garin da ban san kowa ba. Amma ka rasa da abin da zaka saka min sai na kama ka da mace a bayan motarka. Amma kai mummunan mutum ne da fuskar salaye. Allah ya kiyaye ne soyayya da kai balitina mana aure ka. Matsalar ku kenan rashin wayewa da ganin haka kawai ta barkin yanke hukunci san baki tunanin akan waye ni ba dama ce ba guda ɗaya kawai na san menene zaki ce ni mutumin banza ne ko ba haka ba. Baby, are you okay? Kalau nake tsohon budurwata ce ta jawo shine da ta gana da yi mana baiko shine nake kokarin kana nufin kenan ita ma watan indiyan abin da ka tsara kai mata kenan kai sha me yasa ka zo da ita nan gurin to ba indiyan banza idan ka sake kace zaka ci mutuncin kasa ta sai nayi ma hukunci a nan gurin karba yau da kai yakin da ban gama da ke ba. Tun ranar da na haɗu da ke a filin jirgi ya kamata in bayyana miki abin da yake raina. Na zage na ta tarayya da ƙananan kajin turai sai yau kuma naga kazar gida me kike ganin zai faru yau ban dakke zami. Bambancin shashanci da me haɗa kai da barayi idan ka ce masa wayo bai san waye ba. Kai mayan kuɗi ta ka shigo nan. Ta yaya na shigo? Ta yanda ka shigo ta nan na shigo. Me to? Me za ka yi? Kai? Amma fa gaskiya baka da kunya. Wai tunanin ka dan bani waɗannan kuɗin sai kawai na bari ka ci mutuncin ya kasa ta. To wannan kuɗin yi maka hukunci ka biya. Ke yan mata zo mu tafi. Ta yaya za ka iya tafiya da ita?
ina ne za ku je? Ina za ku je? To bari lissafa ku magani cin mutuncin mace mai mutunci ko zai kai kimanin rufi nawa? Patel ko da yaushe na siyarwa ne, amma ba kowa ke siyansa ba. Kada ki samu damuwa. Na tambaye ki mana, kina da wasu yan uwa ne ko wani dangi da za a kai ki gurin su yanzu? Kwatanta min unguwar na je na kai ki. Komai zai faru mana sitata, amma ke da kada ki damu. Ki fara zuwa nan America, komai zai daidai. Ki zo kawai. Tun ɗazu nake tuka motar nan har na gaji, ke kuma kin ki gaya min ina za ki je ko kuma ina zan kai ki magana. Baiwa Allah ke nake tambaya fa. Wai, a ina zan samu waya? Zan kira wai gida? Gidan mu nake so na kira. Ke! Hallo Gita. Ina taya ki murna yaya, tun da nake so ki kira ni in taya ki murna. Yau ne ranar da zamu je da bawan mu ta karshe a makaranta, amma nake shiga ina jiran jin labari mai kyau. Gaya min yaya aka yi baikon naku? Na san ya hada Aisha shagali ba ma nan ko? Alo kanwata kina ji na? Bai kuma yayi kyau sosai. Ko mutane sun zo kowa da kowa fiye da yadda kike zato. An yi shagali sosai da sosai. Yayya na ciki na kuka. Ba kuka nake ba farin ciki ne. Ki daina kuka. Ba damuwa kanwata. Kin ga jarabawa zan shiga. Ba damuwa kanwata, maza ki je ki jarabawa ki. Allah ya baki sa'a. An sha shagali sosai amma a wurin bikin bakin ciki na ɗaya kawai ba baba ba mama babu kowa daga cikin dangi na. Kenan ba ni da gata shi kenan ba ni da kowa. Ya san yi da kaina. Da baki ɗaya ina kiwo ku yadda ya kamata. Ki daina kuka haka yaya. Idan kina yin kuka zaki sa na kasa jarabawa yaya. Ba ni angon naki mu yi magana da shi. A yanzu ba ma tare da shi. Kamar ya? Ina nufin ya tafi raka bakin sa da suka zo. Ki min alƙawari zaki je ki cinye jarabawar ki kin je? Da gudu mayayata kada ki damu. Ina ƙara ta ki murna sai an ci ba na makara. Idan kina da lambar wasu yan uwanki wanda zamu kira ki ba mu lambar su mana. Wai ba kya jina ne wai? Ni fa a garin nan ban san kowa ba. Kai kenan baki da kowa a garin nan kika biyo wannan hamagon zuwa nan? To wai mata ina kowa da shi? FB. To me kenan? Ban gane ba. Ta hanyar Facebook muka haɗu. Muna yin chatting da shi. Kawai a Facebook muka haɗu da shi. Aka zo ka zo ne labari. Wannan ce suka haɗu da saurayi a Facebook ta biyo shi nan. Kai ka je. Mata ba hankali. Ta ina kawai daga haɗuwa da mutum a Facebook ya ce ina son ki kawai sai ki biyo shi har America. Baki san shi ba, baki san ahalinsa ba, baki san danginsa ba, kawai kin biyo shi wai ke zaki aure shi. To idan da dan ya kai ne ma da tuni ya ji ya san bade kanki ya sayar kuma babu abin da za a yi. Ba mamaki kuma ƙarya kika gundura babanki da babaki kika gudo kika to nan gurin. Kai ka ji wani haukan dakikanci. Ya isa, Allah malam ya isa haka na ce kaji. Ka bari na ji da abin da yake damuna. Ta hanyar Facebook ya yaudare ni ya nuna min cewa shi mutumin kirki ne. Ta ya za a yi na gane ba mutumin kirki ba ne ba. Kuma mutum ai ba shi ke sa son mutum a zuciyarsa ba. Don kawai na ji ina son suna biyo shi laifi na ne. Yin kwana na uku a garin nan kwata-kwata. Ba san inda zan je ba kuma babu wanda nake da shi. Ko ba ni da kuɗin jirgin tafiya. Ko gudun kwana ma ba ni da shi. Tun ina yarinya ina
da burin zuwa ƙasar Amerika. Ko da yaushe idan na mafarki sai in dinga ganin mijina a ƙasar Amerika. Ashe kwata-kwata ba haka bane. Na ki yarda da wanda iyayena suka zaba mu. Halin da na tsinci kaina. Lalaki shiryata yana surutai ne saboda bai san komai ba. A cikin bayanan da kika bamu sai na daga makin ce kin yi girki. Kwarai ko na yin girki sosai. Shikenan to kin samu aiki. Da yake gurin sai da abincin naka ne ba? To ai shi yasa ma nace ta samu aiki. Idan wani mutum ya kulle ma kofa sai kaga ubangiji ya wangale maka tagogi 10. Ke dai kin yi sa'a. Za mu je mu yi aiki a tare da ke. Barakanki da zuwa sita zuwa gidanmu. Wannan da yake gani shine gidanmu. Zuciyarki ya kamata ce ta zama babba dai kamar ni ma din nan. Saboda kyauta za ki zauna a gidan nan ba tare da biya ba. Zuciyarka babba ce. Amma kai da ne kace ka iya girki, kasa ake nema a kore ni. Shine kuma zaka jawo min wata? Halo. Ya ka cinki falo babu abin da ya shafe ki da cikin daki kuma ban daki na ciki ba naki bane na falo ne naki. Sai menene ma ya rage ban ga mata ba. To idan kana da yanci ka fita da ita waje mana. Au kuma ba haka ne kana da basira ta nan barin. Ke nan fa America ce kowa yana da yancin da zai yi abin da ya ga dama kin ji. Da kyau yaro na da kyau. Kina ji kada ki damu da abin da yace ko ina zaki iya shiga. A wannan yaran da ke gan shi ba karamar fitinan ne zo kana bace da shi. Ka kai ne mataimakin ta ko ita ce mataimakiyar ka? Me kuma na zance akan wani mataimaki? Wai ta kai ma ka tura ita. Bayan na dauke ta amu. Bayan ka dauke ta to me ya faru? Ko na bangani zan karasa labarin. Fada mana. Ka bari ta koma da. Wajen tusa 8 tai a mota kafin mu zo nan. To me wani matsala dan ta yi tusa? Ta yi yiwa ba rasa ce kawai ta bankada. Ta tafa mai wari ce. Kai ko kunya ma baka ji? Tambaye ka ba nake yi. Da ba ita da wani suka zo ba to me yasa ta biyo ka? Kano wara na hanya dodar. Yana zan fahimci komai. A cikin mota ma kama saurayin ta yana. Wato a cikin mota ko kama su. Aya shekawo. Mai gida wacce nace ma ta iya girkin nan to ita ce wannan. Barkan ki dai. Ku yi hakuri na dan bata muku lokaci. Kada ki samu damuwa wannan ba wani abun bata rai bane ki ci gaba da aiki. To ga ta nan. Za ku iya zuwa da ita ku gwada ta ko? Barka dai jama'ar America. Yau ba kiran waya zamu ba labari zan baku mai mutukan wazantarwa kuma darasi ga yan mata da ba su da wani aiki sai chatin da samari. Wani labari ne fa na wata zuƙeƙen yarinya da suka haɗu da wani zuƙeƙen saurayi ta hanyar chatin. Daga haɗuwa ta Facebook yace mata zai aure ta, ta tarkato kayanta ta san badoyi zuwa garin America. Kun san menene ya faru? Cakwa ke rashin mutunci ta taras. Kama shi da san badar budurwa yana san bada soyayya a mota dan haka mata sai ku ba hankali. दुश्मन न करे दोस्त ने वो काम किया है उम्र भर का गम हमें इनाम दिया है wallahi Allah ne kada ya ce can. Na tabbata kuna da labari akan NRI Rajiskar. Warai kuwa ai duk wannan Telugu ya san shi a America. Warai kuwa shi nake nufi yana nan yana shirya wani gagarumin biki. Mun zo ne mu ba ku aikin abincin da za a ci a gurin. Kai yalla bai amma mun gode zamu yi ya kokarin mu. Ai na tabbatar da hakan shi yasa ma na zo. Kuma muna nan muna shirya wata kyauta da za mu saka a gurin. Duk wasu ma'auratan da suka zo suka gwada kauna da soyayya su to ku tabbas su ne za su gasa waɗannan kyaututtuka da za mu saka. Idan muka ce za mu sanar kowane ma'aurata za su zo ne cikin kwanciyar hankali domin lashe wannan gasa. Wato me na sai ai kwana ji. Yalla bai na gano ka. Wato masu zaman lafiya ne ko za su wannan gasa. Barin yin tunani to da kudaden da za su bayar za su iya kai kimanin miliyan 25. Me yana kai da wannan kuɗi? Ko zan yi banda ne kasuwancin ƙara juya su. To da kyau, NR Rajiskar yana ne yana cire wata wallalliya. Yana bukatar ya ga ma'aurata waɗanda soyayyarsu ta kai daga nan kuma sai su wa boye sai a ba su wannan gasa idan ya yarda da soyayyarsu. Abin yi yanzu. Idan wannan malam ke mana haka, tunda nake fama ba zai ba sai suka sani abin da ba gida ma. Ni sun biyar ba. Ni ba zan ba dole ne. A ni ka kyale ni malam ka dena bi na ya. Baba mu kyale ni ba zan yi ba haba. Kawai amma yarinyar nan kin kyau. Ku ci gaba da shirya ta ni dai bari in je haɗo muku duk abubuwan da ya kamata. Ina zuwa yanzu. Haliwa dana. Baba me ya faru da wayar ka ne ta kira a kashe? Ya hakuri dana matsalar caji Ba da ke wata samu. damuwa. Ya magana bai kun kanwatawa. Magana bai kwanta dai tana nan. Kai ne dai kawai da baka. Kada ku damu ai ranar daurin auren dole sai na zo. Ba ta waya mu gaisa ba kanwatawa. A minti ɗaya ina zuwa. Wai ka ka tsaya yi ne tun da za ana jiran a shirya amarya amma kai ka tsaya nan me kake yi ne? Maza ki daga wayan nan. Dan ki ne akan layi ina nan ina zuwa ana kira na ne a wata. Wai da wani akan layi. Anti Durga dan Allah so Hello Santiya. Hello? Hello? Wai ba kowa ne? Wani daga wayan mana a ba kowa gurin ne? Hello? Ba za ku daga wayan ba ne? Hello? Hello? Wai hello babu kowa gurin wayan nan ne ba kwa jina ne? Wani ya dauka mana da Allah. Wai duk kura ne
a wurin. Wanda za a samu ya daga wayan ne. Kare lawa me haka ne? Tun da goje fa ina jin ka ni. Halo? Ai riga da an gince layin. Na rasa me yasa suke yi min irin wannan abu. Me ya faru? Rashin kuɗi ne yasa aka kasa zuwa wajen baikon kanwata? Wa ya gaya miki? Rashin kuɗi ne yana ni zuwa gurin baikon kanwatawa? In tambaye ka, idan ne yadda muka yi wannan gasar, nawa ne ka sona ne? Dala 25,000 a raba ta gida biyu. Zan baki dala 10,000. Kaga, suna na Sita, bana yadda da raini. In ka yadda sai dai mu raba daidai. In baka yadda ba Ke America ce nan fa ba India ba kin ji. Ɗakin da yake kwana ke biya? Na manta fa ashe a ɗakin ka nake kwana ya haƙuri. Aha. To shikenan, na ƙara miki 1,000. Na gode mutumi na zan yi. Ni kuma nawa ne nawa kasa? Ba za a baka ko sisi ba. Kai kada ka manta, ni ne fa na bayyana muku da kwayin fefa din cin kafin ranar jarabawa. 5 nawa, 10 naki, an gama. Na yadda. An gama. Ban yadda ba. Shikenan ya lashe kawai. Mu je a matsayin ma'auratan ni da ke kawai. Da kai? Kwarai, shi aure san maya da wani hadi da shekaru ko kuma yawan dadewa a duniya. Kawai zuciya da kuma rai yake bukata. Shikenan. Wani fuskata sa za ta shine mijinki? Cutar mu kawai za ku yi. Shikenan na yadda. Me basira, na gode. A kafta. Kai, wai lalace kana nawa ku kuna rike hannaye kuna kallon juna. Idan suka muku wasu tambayoyin, shikenan kun faro. Ya kamata a ce ku san juna sosai. Ni fa wallahi gaba ɗaya a tsorace nake. Idan kuskure na yasa ba mu ci gasan nan ba, na san ƙara zanata za ka yi ko? Ki dala ki daina yin tunani mara kyau. In zaki tunani ki dinga yin mai kyau mana. To abin da na faɗa ba haka bane, ai za mu iya yin nasara kuma za mu iya yin faɗuwa. Darakta ka zo a fara mana tunanin me kake yi? Yanzu kuma sai mu je gurin tela, sai ya samu ya auna ta. Bai san yanayin jikinta ba zai ce wani sai ya zo ya gwada ta. Kai na fa wannan abu ne ba fa na gaske ba. Babban wuri shine mu ga mun samu mun ci kudaden nan. Na Allah ka danne mana, mu je. Nan America ce kowa court zai ce da yasa da lakatayin to mu sai mu sa kala kayan mu na gargajiya da su zamu yi musu bulala. Ya ne kin shirya? Kalli ka ga yaya na yake kuwa? Kutumeleci. Ke wace iriyar ba magiya ce a ƙauyen kwa kake sa sari? Ai ni ban taɓa ɗora sari ba. Yau ne ranar farko. Amma kin iya chatting da saurayi ta Facebook ko? Banza kawai. Shikenan. Bari na koya miki yadda ake ɗaura sarin amma sai na rage a cikin kuɗin ki. Shin ga da farko dai nan ake fara budewa sannan sai ki jawo nan. Menene haka? Uban me zan gani? Ka juya baya ka koya min yadda ake. Zan gani ta mudubi. Mudubi kika ce? Oh, ki haka salon naki abin yake. Shikenan bari nuna miki. Ki rike bangaren dama. Sai ki shigo da wannan. Sai ki nannaɗe ki cusa. Shi kuma wannan na ɗaya bangaren. Ki ɗaga shi sama. Yawo. Sita, na sha ganin Ronaldo yana cilla kwallo a raga, amma ban taba ganin raga mai kankanta taki din nan ba. Kai, ta aka ka gani kada kake ganin can ba. Ba ga nake mai zai hana ni gani. An gama, zo mu tafi kawai kin ji. Barka dai. Barkanku da zuwa. Yawa ku shiga ciki ko ku je. Barkanku da zuwa barka. Namaste. Amma fa kayan nan ku sun yi. To ai ka san gasa ce dole mu na manta cewa ai ka san mu Indiyawa ne dole mu girmama al'adar mu ko ba haka bane? To shikenan ba da ku je. Sita. Dole ki dinga murmushi da Allah. Ki dinga murmushi haka. Wata musu daloli kawai zami. To me zami bayan haka? Ka san dala aika mata ba take a gunsu. Allah yaron nan kuka yake dan ruke mun shi. Idan kula kike so a miki da yara me yasa ba za ki kai shi gidan kula da yara ba? Dala tafi ki bani guri. Tafi da Allah. Ko ji shi da Allah. Su mata gaba ɗaya ba a gane musu ne. Ka ji poyin kula mata da yara. Dan fa aure ya zama dole ne na yi shi. Ya ne masoyiyata ya kike ganin za idan mun haifi dan mu waye zai dinga goya shi? Ke ce ko ni ne? Ni dai a shawara ta ni ya kamata na dinga goya shi. Ka ji ka sha ina kake da dan? Ka zo wayan shan minti ko? Dalla dauke hannunka da kake na hamago. Masoyina abin yayi. Waɗannan cikakkun masoya ne so. Na gode, shikenan sai mun haɗu. Yawa to shine muka haɗu. Wacce da naga kuna magana wace ce ka gaya min ita? Ke ba wani abu ne ba fa. Ma'aikaciya ta ce a office. Idan kuna gurin aiki ta dinga kula ka amma kun dawo nan babu ruwanka da ita. Kai amma ki matsala ce da ke. Ki tsaya ki fuskanci me nake nufi mana. Na Allah ki tsaya me haka? Sai an jima. Dendenden ga Ronaldo nan. Daga kawo miki rasmalai kuma sai ki mare ni? Yi haƙuri dalin da a cikin soyayya ne. Daɗin kamun rasmalai ne na gano ki saboda kina so in baki da hannu na yasa kika mare ni. Da zafi ne masoyi. Idan zafi ne saka karama kawai.
maza ki ci dalai da daɗi maza ki cikin ji masoyiya. A nishaɗance suke rubuta musu. Barkan ku da zuwa maza da mata. Babban bakon mu makasudin wannan taro ya karaso wato MRI Raj Shekar. Yau ba ranar zagayowar shagalin bikinmu ba ce, ranar mutuwar ta ce. Ni da ita mun kasance mutane na farko da muka baro daga garin su zuwa nan. Ni a matsayina na injiniya, ita kuma a matsayinta na likita. Iyayenmu ne suka hana mu mu aure a bisa can wani sharaɗi nasu. Yayin da muka gudo nan muka zauna, sai ne mata ƙarya iyayena sun yadda muka yi aure har muka samu ɗa. Kullum takan tambaye ni yaushe ne iyayena za su zo, sai dai kuma iyayena har yanzu ba su zo ba. Amma ni kuma nakan yi mata ƙarya tabbas za su zo wata rana. Har aka kawo ranar da ta haifa mana wancan ɗan da kuke gani. Yayin da ita kuma daga nan ne ta bar wannan rayuwa ta duniya. A wannan rana mun kirkiri wata gasa a tsakanin masoya ma'aurata wanda aka yi su wa juna. Alƙalai a sirrance sun yi bincike akan gasa sun fidda gwani. Ku dakata. Zan yi tambaya duk kuma wanda ya bani amsa shi zai kasance zakaran gwajin dafewa wannan gasa. Duk wanda ya nasarar lashe wannan gasa to fa lalle miliyoyin dalolin da nake dauka na albashi na wannan watan nasa ne. Shin wace amana ya kamata a samu a tsakanin masoyan gaskiya? Albashi na asusun matata yake fadawa, tana cinye su ba tare da ba ko sisi ba kuma ban tambaye ta ba. Mana? Muna jinki. Mijina ko da yaushe na fita sayayya tare da amma lokuta da yawa ko da yaushe a bige yake zuwa min gida. Ranar irin wannan ce kawai ne sa'a ko mijina. Da kwai wani kuma Akwai wasu tsofaffin ma'aurata da na sani da suke fita cin abinci da rana Asabar. Wata rana bayan sun dawo, matar sai ta tubure ita za ta tuka su a mota. Shi ma mijin ya tubure akan cewa ba za ta tuka su ba saboda dare yayi sosai. Karshe dai macen ta yi nasara. Mijin ya gaya mata yadda za ta yi. Ta yi nasarar tuka mota har zuwa gida. Bayan sun je gida sai matar ta ce, "Haba masoyina, menene bambancin dare ko rana a gurin makahon mutum da baya gani?" Yakinin da mijin yake da shi, da yadda akan sa yasa ta kai su har gida. Duk da kasancewar ta makauniya, haka ake son ma'aurata su zama. to jama'a, wannan gasa dai waɗanda suka samu yin nasara su ne waɗannan masoya waɗanda aka yi su domin juna. Wato mai labarin ƙarshe. Mun yi nasara! Ya za mu koma gida yanzu masu. A haka ne muka yi sauri? So yake sai mun zagaye Amerika gabaki ɗaya a cikin daren nan ne? Rayo gaskiya kai masoyi. Ke dalla zaki kokole min ido. Banza dalla. Ni ba mijinki na asali ba kina neman ki makanta na rasa wacce za ta aure ni ko dalla kwanta. Rayo to masoyi na mu. Ke me haka? Jambe ka mana. Baka ji na ne? Baka ji na. Yaiza. Na san zan yi karatu a makarantar da ba kamar ta. Na taya ki munna. Ka so na abu ma? Yau na tuna yana da mijin da ba kamar sa. Na gode yan mata. Sannan ka taba min cibiya na zabga mamari ko? Ya hakuri ka ji. Ba damuwa kin ji. Yanzu ba mijina bane kai? To ka hannunka maza ka taba. To yi maza ka taba ba zan ƙara marinka ba. Ka tada hankalinka ka ji mijina. Yaya, kina dai lafiya ko? Menene labari? Wajen sati biyu kenan kin manta da ni ko kira na ma ba yi saboda kin samu rayuwa mai daɗi kin manta da ƴan ƙarwanki ko? Ki taimaka ki kirawo ni saboda ina mutukar kiwarki. Yani anti yaya kike? Lafiya ta kalau. Yaya kike jita? Ki taimaka ki bani ankon mai magana da shi didi. Baya nan. Ina nufin ya tafi ofis shi yasa. Labari mai daɗi zan baki ni ma an sa ranar biki na. Ina taya ki murna jita. Amma sai ki zo ko anti? Amma jita da akwai ƴan matsala. Ba wata matsala da zaki ce min. Ba ki ce mama na ba dole sai kin zo.
Ki yanzu anti sai a zo ai biki na ke baki zo ba? Babu wanda zai ce da ke komai, kawai ki tuwo kin ji? Ki tuwo dan Allah, ki tuwo dan Allah kin ji? Jita in na duba naga zai iya yiwuwa zan. Yaya. In baki zo ba kin nuna iyakata. Kin nuna cewa ba kya so na kamar yadda nake son ki. Gita. San irin wannan wasan ka kyale ni. Kin samu ma ne miki wasa? Kina kular da ni zan hada miki kayan kin koraki. Auren kanwata aka saka za a yi. Ke banda banza ce ke a wannan ba labarin hade fuska bane bikin ji. Ina so a ce na ziyarci gurin daurin auren ne, amma ba ni da kuɗi. Na so a ce ranar nan ban gaya mata ƙarya ba, da yanzu ban tsinci kaina a cikin wannan matsalar ba. Ba sai ki gaya musu gaskiya ba kawai? Me kake nufi kenan? Amma dai kin san cewa ramin ƙarya ƙorare ne. Ko ba jima ko ba daɗe sai sun gano cewa ƙarya kike. Ko ku kina jin cewa zaki dawwama ne kullun kina ƙarya ki boye anan ki boye anan. Ai ba zai yiwu ba. Kawai ki gaya musu gaskiya. Ba haka bane. Idan na faɗi gaskiya, gaba ɗaya garin koma zai ana tsokana ta ana min dariya. Ke ki sani ba iyayenmu suna son mu. Duk lokacin da muka aikata kuskure suna yafe mana. Amma lokacin da muka boye musu abin da muka aikata ta za su sani ba zai su yafe mana. Kana nufin iyayena za su yafe min? Ina zan samu kuɗin jirgin tafiya to? Ni ma bakin ga an sa ranar ɗaurin auren kanwa. Kuma ni ma ba kuɗin jirgin nan ne da ni ba. Amma da akwai dabarar da zani. Wace iriyar dabara ce? Ke dai kawai ki biyo ni. Za ki gani. Yanzu sai me? Sai mun sake haɗuwa kin ji? Sai an jima. To sai an jima. Dan tsaye ka ji. Ya kai ne? Ni na rasa mata ya zan fara. Idan ba za ka damu ba, ka taimaka, ka zo mu je gidan mu tare. Me kika ce? Sake faɗa? Mu je gidanku. Azumma ni ne saurayin naki kenan? Gaskiya tsoro nake ji ni dai idan da za mu je da kai da komai zai fi daidaita. Gaskiya. Idan har kika faɗi gaskiya, Ubangiji zai taimaka miki akan su. Idan da za mu je tare da kai, zan ji ƙarfin gaya musu gaskiya. Za su fi iya yadda ba tare da wani tunani ba. Kuma na tabbatar idan suka gani da kai za su yarda cewa American na je ba wani guri na je na laɓe na dawo. To da na tafi gidanku ni kuma na mu gidan fa. Na haɗa hannu ina roƙonka ka taimaka min ka raka ni gidanmu. Ke dalla yi shiru. Kada ki haka. Amma shikenan. Kwana ɗaya kawai zan yi a gidan naku. Na gode sosai. Kai abokina, dalla an ka dan shiga ta dama ka dan tsaya. Me za ka yi? Zan sa sim card ɗina ne na lambata ta India. To da wai mai gida ne kake tunanin zaka raina wa hankali ye? Mai gida, a buɗe min layi na India. Ina passport ɗinka. Passport. Za ka ci uwarka ne, za ka san kake daga sa hannu sai mun karya shi. Dinan da ya ƙi ma ya saka, ku gince mai wuya. Kutu mene ci mai wancan kuma ya dawo garin nan. Ya zama dole ne mu kundumo shi mu kai mai gida. Mu tafi. Mai gida, mun ga wannan abubuwan abokin gaban naka. Yanzu nan mu ga sai da. Lalle ku tabbatar ku dawo mun baran sai da gawarsa. Ko na shege ku. A halin yanzu ina gurin jana'izar royin mahaifina. Lalle ku dawo mun da gawarsa. Kai wai ka taka mota mana, taka ta muje. Kai malam,
wai mota ka tana da matsala ne ba za ka taka ta gudu ba, sauri fa nake yi. Ka ƙara gudu mana, haba da Allah. Mota ce lagiretan take toshewa sai na din mata gyara. Yaya, ya kuma dai na ga ya tsaya yana sama na hannu. Kaga dan dakata da motar nan muga me zai yi. Yawa ya labai ta gyaru. Yaya, shi da wata yarinya ne ba ciki. Yi sauri ka bi shi. Mu je. Yawwa kana ji na ko kafin a gama cika ma tankin ka, ni kuma ba zan je zazzage na tankin kaji. Na ku ne mu wani kallo na mamaki ne kamar yau kuka fara gani na. Ya kai. Me kuke bukata? Ruwan sanyi kuke so ku sha? Hai, waya ga ma ruwan sanyi muke so. To mu tafi gurin mai gida da kai. Kai dan aike wai kai ma kai magana ko? Kaga nayi maka kama da mai yin aikin banza? Nawa za ku biya ni? Me ce wai? Me ga gani fa kai? Bata lokaci ne tambayar masoyin Pawan Kalyan. Ya kalli fim din sa tarin take ko gabbar sin. Kamata ya ka tambaye shi kawai sau nawa ya kalle su. Wannan ita ce daidai amsar da bai da kai mun. Kai dai tunda ka riga ka gane da sanda ai ka san jibgar ku zan yi da ita. Na sheke sha.
tsakanina da mai gidanku akwai alƙawarin da muka yi kuma lokacin cikarsa bai ba ku gaya masa babu ni babu shi har sai lokacin yayi idan kuma kuka sake shiga harkata sai dai muku kai ni ban gama dalilin da zai sa tsaya na bata lokaci ina magana da ku ba ku dau lamba waya ta ku je ku kaiwa mai gidan naku 970-3344-55 yau ne na dawo kasar nan saboda haka lambar bata fara aiki ba ku gaya masa sai nan da awa 24 ku ce yayi jira ku gaya masa ya jira farbaci da bi ina dan keke ina shashashan Ni ma na san inda yake ne? ko kin manta da kirga da kin siyan mun da shi ne na sai shi miliyan ɗaya na biya a fito mun da shi a maimakon ya zo gina yayin da ya dawo gari sai ya kama mun mutane ya ci barbade su shefa kadara ta ne yana Ni ba dauna bane. Ka manta a lokacin abin da ka ce, ka je ce inda kai alƙawari da shi tunda ba da mun kai ba ka ji ko? Saboda haka babu ruwa na kai ka ƙara zuwa mana gida. Barka da kada ku damu da ɓata lokacin da muka yi. Yanzu ku yi kokari ku kawo mana kayan sadaki. Shine kuma ni za ku ba yaron ba. Ina fata dai kun gane. Barka dai Mr. John Kashagardi. Wai na ma kana gari kuwa? Ina nan kabo ya ka shigar bibi. Ai ne rabo da babata ma na shiga gaba daya. तेरा छाए के झूले पड़ गए हाय के मेले लग गए और मच गई धूम barka da zuwa yaya gaba ɗaya ilayirin taron nan zuwanka kawai ake jira ni kaina da kake gani na dade a gurin nan ina jiran ka har gurin adda can na halarta sai na ji ana kokarin a bata rai wannan sim na ji dadin abin da kai mun to amma babban burin babana shine na aure kanwata wa mutumin da yake cikakken mai ilimi shine abin da wannan turulun ya kasa ganewa shi kawai ya sani ka gashi tun da bikin yar uwata ka zo to karfe bakinka ka ci ka sha ka albarkace su wuce ka zauna mu ce mangalatin gargala tula na kashagar mana wadu ka sa mara garura ta wando ya farka su mana me kuma kalli wannan shine nan abin da ya koma da shi mugun daɗi wurin ƙashe wata malamin fada ya karanta mana wasiƙar irin nan kuma an yi shashasha gobe wallahi ma ni mare ma cikin nan na gani ai tsarin gabaki ɗaya ma bai ba mutum mai ilimi kamar ni aure gidan masu kashe mutane me ma kace min shine fatan babanka na ƙarshe ko kwata wannan ba bakon abu bane idan mutum ya kusa mutuwa ya dinga faɗo abubuwan da ba za su yi ba to amma kai me yake damun ka saboda kawai na ce zan hada alaka da kowa ga kore da gurin aikin da nake yi ka tuna da yake kana dauka ta hama go ban san abin da nake ba bayan wannan abin da ya faru sai da zagaye wani aure kanwarka to ba zai yi ba ni na gudu America sannan kudin ka kuma da na karba ina dawowa zan biya ka amma ka sani ko da raina ne zai fita ba zan yi dana aure kanwarka ba ko da yake cewa ni ba kwaro ne wajen kashe mutane da kwace musu dukiya kamar kai ba amma ina so ka sani zan kare mutunci na ka zauna kai jira na lallai ka ci gaba da jira iyaya wallahi dama wannan ba dan arziki bane ba kaga wannan dan samalmalin saurayin wallahi matan garin mu rububin sa suke yi na nan da ma बोले नजर क्या खेल दिखेगा दुनिया का बंद आंख से देख तमाशा Dalla ya isa barbaci da bi wannan wasan kwaikwayon ya isa ka na rantse da tsohon ƙasa faduta sa ƙasa ta yankin ballagiri da kuma cattara na tabbatar da cewa wannan yaro mijin kanwata ne maza ke nemo shi ke kawo min shi Duk duniya babu wanda yake gani da gashi. Shi yasa da ya tashi zuwa Indiya ya ki zuwa gidanmu. Ba ruwa na a ciki. ke zai saurare ki ne Idan dai ka samu labarin a inda yake, kawai ka zo ka ɗauke ni. Ka gani? Zan danka maka shi a hannunka na baka tabbaci. Daga nan dole ya je ya nemo inda kuɗin nan suke kawo maka abinka. lalle ya nemo shi idan ba nemo shi ba idan muka dawo sai mun sassara kowa a gidan kuma ce ko namiji ba wanda zamu daga kafa Farbati da bi
me ka wancan ba magin gida na kuma? Kuɗin su fa aka ci, ba dole su zo neman kuɗin su ba. To amma kuma idan nawa baya nan ko? Mana bayanin zaka ce man, idan da dan mutunci ne da ya je ya gama neman kuɗin nasa, ainihin gidan ya kamata ya kawo kuɗin nasa ko? Na rasa wannan uba da wannan ɗa. Kai da Allah, ka san cewa ya dawo daga Amerika? Ka kira shi ka ce masa ya kawo mana kuɗin da ya zo da shi. Da gaske Subbu ya zo nan? Ya dawo mana, amma kana ganin kalan masifar da ya dawo mana da ita. Shin kana ganin yan uwanka da kuma shirikin naku za su zo wannan bikin kuwa? Kai to ga sira macin zo. Ku ba gidan ga. Yawa barkanku da zuwa, barkanka da zuwa ga wannan. Wannan ai ba abin damuwa bane kaji. Barkanku da shigo yayana, barkanku da zuwa. Ba ku yi tunanin za ku ganna a nan ba ko? To ai wannan ake kira basata. Tsawon wannan lokacin na rayu ne ba tare da kasancewa tare da wani ahali na ba. Yayin da na ga ɗana kuma ya tasa sai nake so na aura masa ɗaya daga cikin 'yan wannan gari namu ko kuma wannan ahali. Na yi tattaki ne zuwa garin Kurnoru sakamakon wani aiki da ya taso. Ina zuwa sai wani abokina yake cewa ai yana da yadda za ta iya dacewa da ɗana. Hakan sai yasa na ji daɗi sosai. Wace mai laifi? Me yake nufi? Ai yana tashi zai nuna min, kawai sai ya gwada min wannan gida. Ina ta yawo da tunanin cewa ya za a yi na san martaba wannan ahali. Sai na gano cewa ya ganwa kice, sai na ji gaba ɗaya na ji daɗi. Hankali ya kwanta. Ba abu ne mai sauki samun mace mai tarbiyya irin ki ba. Kasancewa yadda ke rayuwa da mijinki abin yana matuƙar burge ni sosai. Shi yasa dama ake cewa duniya ya karama aba ce. Ita dai duniyar nan ya karama ce labai, amma kai zuciyarka babba ce sosai. Gaskiya na ji daɗin barowa ta daga Amerika ya labai. A matsayin bikin da muke shiryawa tun da kasancewa su ma suna nan. Me zai hana mu ƙara masa ƙawa ya zama kamar wani bikin bauta haka? Na tabbatar kuma za ku ji daɗin haka. Abin zai ƙara armashi sosai. Bai kamata a ce an tsaya ana jin wannan abu. Ha ina kaga kada ka damu. Wannan abu kawai da za a yi a ƙawata bikin ya zama kamar na shagalin bauta. Shikenan abin da zan karɓa a matsayin sadaki. Haka yayi ko? Wannan duk laifinka ne ya jawo. Da baka ce mu je mu yi wannan gasan dan mu samu kuɗi ba da duk haka ba za ta yiwu ba. Ba dan wadannan kudaden bane da ke za mu samu dama zuwa garin nan din ne. To me amfanin zuwan? Mu me ya kamata ne yanzu kenan? Kinga wannan fa ba matsala bace. Zan je in same shi in gaya masa gaskiya sannan kuma in bashi hakurin abin da muka aikata. A'a. Ƙanwata za ta auri mutane masu mutunci. Idan mutumin nan ya san cewa ba aure muka yi da kai ba, ƙarya muka yi masa wancan lokacin, ba zai yi ɗansa ya auri ƙanwata ba. Idan ya san cewa saboda 'yan ƙananan kuɗaɗe ne yadda na zamo matarka, mutunci gidanmu gabaki ɗaya ya zube a gunsa. Ka taimaka min har ya bar gidan nan kada ya san gaskiya abin da ya faru. Na san kuma za ka iya yi min. To ga min me kike so na yi? Ka zauna a matsayin mijina. Sannan sai ai me? Kuma a zuwa an ɗaura mana aure. Ba zai yiwu ba. Ni ma ina da kanwar da kuma bikinta za a yi. Sai na lalata shi saboda ke. Ka taimaka min, ba dan halina ba ko dan ka taimaka wa kanwata. Ana gama yin auren nan suna tafiya sai mu zo mu faɗi gaskiya a gaban kowa da kowa. Wai me yasa ba za ki gane cewa ƙarya